To, assalamu alaikum jama'a. Yau mun zo muku da bidiyo wanda zai amfani jama'a sosai. Misali, yanzu kana amfani da ka buɗe data kana amfani da wayarka. To an dame ka da kira, ya za ka yi? Za ka sa wayarka a flight mode ne? A'a, in ka sa wayarka a flight mode, to ai data ma ba zai yi aiki ba. To ga hanya da za ka bi domin warware wannan matsalar. Na farko za ka shiga cikin dialer wayarka. Idan ka shiga, za ka danna **21*00 guda 4 sai hash, sai ka kira a layin da ake damunka da kiran. Za ga ya shiga, shikenan ba za a na damunka da kira ba, kuma za ka ci gaba da amfani da datarka. Sai kuma in ka gama, in kana so ka cire, ya za ka yi? Sai ka danna ##21#, shikenan ya fita. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi like, kuma idan baka bibiyar mu, ka yi following namu domin muna sake bidiyo ka kalla.